wani direba ne da karen motarsa sun yi wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau fyaɗe. Mai sauraro, in har yau ne karan farko da ka shigo cikin wannan tashar, ka danna mana subscribe, in kuma ka jima da shigowa sai ka danna mana alamar like. A yau ne muka ji labarin cewa wani direba ne da karen motarsa suka yi fyaɗe wa wata mata da ke ɗauke da cutar kanjamau. Fasinjan mai shekara 25 da ake zargin an yi mata fyaɗe a ranar Litinin. Ta ce ta ji tsoron bayyana musu cewa tana ɗauke da cutar kanjamau domin sun mata barazana da bindiga. Matar wanda aka jefar a gefen hanya ta faɗa wa jami'an tsaron Reaction Unit a ranar Litinin tana son ta sanar da waɗanda suka yi mata fyaɗe cewa tana ɗauke da cutar kanjamau, amma ta ji tsoron bayyana musu hakan don tana tsoron a harbe ta. Sai dai har yanzu ba a gane waɗanda suka yi mata wannan aika-aikan ba, amma jami'an tsaro suna cikin zurfafa bincike don gano waɗanda suka yi mata fyaɗen don kwato mata hakkinta. Kar ku manta ku danna mana like don kara mana kwarin gwiwa. Ku danna subscribe don samun bidiyoyinmu. Ku danna kararrawar sanarwa don sanar da ku da zaran daura sabbin bidiyoyinmu a kan lokaci.